sarki mai iko kaskan kirjina, mai nufata da nufi kai ne kalikina, ka san zairina kai ka san gaibina, da shi Allah sarki wake dukkan haƙƙi, san zama hamshaki, a yabo ga maki na zo sahun farko ne. Mai salati kara yinin kamai, adadin girmanka dai sarkaka yi mai buwayar haske masani kan komai, da nurul haƙi nasirin bil haƙi, mai cikakken mulki shi ya sallawutu abin kiran alam ne. San barka mai wararren hannu sannu mai albarka, masu mateke a irin mai maka sai ya da sanninki dole a gaishe ki, mai kama da maiki la ilaha illallah furucin tauhid ne, yayi jabin girma mai wuyar ketawa, kai kake alfarma babu ran canzawa, waye san kadarinka ya tudun dafawa, da baburin iko da ka rabu ya iko, an biya da sako ya maji kan bayi begen kamar mane. Yayi baya kai na sutura, mai sanya rana ta yi shaida kai na tsira, ya zizin da ya gagari Allah sutura, wa yake alfarma shi kadai gogarma, kai kake dai gama wanda ke ƙaunarka shi kadai zai gane. Na baka ruhi saitani mai cikakken kadari, rayuwar da babu kai zauka hadari, mai zamani na farko shi ya san alwutiri, mai safa mai marwa sidika shi fulbalwa, kai ka gagari kowa kai kake da mukami yaran ashara kunne. Kalarta ka ni'imta tsara sannu baban binta, wasu arzikin suka saita kaya ka wuta, labaika jundullahi yabanka zallillahi, sai ta aiki da rushi kai mai so ga majina abin kira na kai ne, wajibci mai sunna da farilla ya shilar da ta saka na hela, waye san Allahu babu kila wakala, masanin jabaruti masanin lahuti, ka kere sabati mai dirarren sake sanin kama gaibi ne. Ya fasihi azimi kai ka san siffarka, mai zubin da ya zauno kai kake sharafinka,
ya kamalin ikililu kai na ce ma sarki idaniyar alkhairi zan so na zo shabaki kafi Musa da Nuhu kafi Masalihu ya bani iya sulhu ya mafi kyan haiba san kama jari ne fadi shi daya ne ya baya goya marayu na cikin kursiyu ya madafar kowa kai ka san alhayu ya zalabadi sirka cikirayayu wa ake wata ke mai kira aji take arziki ga fatake ya mai yankin karya in zance ne mai cikakken kadari da kai ne mafita ka taimaki na kabari ya zabaran dakata mai sawa ja sauyo manan sarta karanta wa yake alkhairi shi fa baya sharri ku faɗa ku yi ƙari shi fa baya gori mai kyautar wuce godiya ne shi ɗaya ne mai tambayarwa ya ban shaukin bege kyawa ko kace ya sayyadi bashiru na jigawa mai nacin bege mai yabo da daɗawa shi sufi kyawa shi ɗaya ne shajin so daɗawa shi ɗaya ne ito yin rarawa shi ɗaya ne tafiyar ladabi ce a gidanka na gane Allahumma salli ala sayyidina Muhammad عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلى الله عليه وسلم